Wayyo Allah, rayuwata a yau ni na shiga damuwa. Labari ne zana baku, ina kuke ne ya 'yan uwana. Na san sai kun tausaya min, na shiga dangin so da kauna. Na yoji ba yayi nisa, a ƙarshe ya dawon a kaina. Yau ya zan yi da rayuwata, Allah ka cire ni a damuwa. Ranar Talata ne da safe na sha wanka na yi kwalliyata. Ina tafiya gefe na titi sai na ga an giftan a mota. Wata mata ce dai a motar suna tafiya ita da kawarta. Ashe wahala ce za ta samun in shiga kangin damuwa. Take suka zo gurina, ɗayar su ta jera da tambaye ni. Ta ce dan Allah a garin nan ina ne gunse da magani. Sannan ta ce mini in raka su za ta yi man karin bayani. Ashe siyan magani silar in shiga kangin damuwa. Shiga motar su da tsoro ta fara kora min bayani. Na ce gaba za mu yau kaɗan domin sisse magani. Ta ce mini a'a kan bari ba wata maganar magani. Kawai nan bar ka za ka bani mu kulla abota a rayuwa. Ta ɗauki kuɗi ta bani ta ce mini wai in sanya kati. Na ce mata a'a ni ta bar shi ofis zan je dan na yi latti. Ta ce min dan Allah in karɓa da karɓa ta yi min wani sauti. Burin tashe ya cika ta sana dangin rayuwa. Fara waya ni da ita abota har ta fara nisa. Amalar mu sai ta canza, tana ganin da akwai rahusa. Mai sauraro in takaice so muka bulla babu wasa. Kullum da kawarta muke zuwa mai shiga shopping kasuwa. Ce da ita yaushe za mu je domin yin ga 'yan uwanta. Ta ce mini akwai lokaci za ta faɗa min kar in ka gauta. Ba zan manta wata ran da safe ta zo gona wai mu fita. Tana so wai ni da ita mu je mu yawon shakatawa. Ranar bayan mun fita muka je wani gu domin siyayya. Bayan mun saya mun fito kawai sai nan ka tayi baya. Wani mutum ne zo a mota da kallon mutumin babu karya. Ya ƙara so inda take suka koma inda muka yi fitowa. Anan mamaki ya rufe ni a bakin kofar dai tsayawa. Can kafin wani lokaci sai na hange su suna fito. Har zuwa motar ta yarraka ta suna rabuwa sai ta yi wucewa. Nan ne na je na yi tambaya sannan na dan sharuwa. Na yi kan wannan mutum suka ce min alƙali da shi, kuma wannan matarsa ce a duka ƙasa an san da shi. Suka ƙara faɗan dangantakar soyayyar da yake wa matar shi. Nan take ido suka fito kamar hadiri bai sauruwa. Washe
gari ta zo gurina ta ce mini wai za mu fita, na ce mata ni ba za na je ba, ta nemo wani dangin rakata. Sannan na ce ta faɗa mini alaƙar mutumin nan da ita, ta ce duka amsar za ta bani amma in min zuwa. Mun fita kenan babu nisa, muna da biya da kama birki, wasu motoci ne a jere kamar za a je daukar mataki. Suka zo gunmu suka yi tsayawa, wannan mutumin ne a ciki, take na bude na fice da roga babu batun tsayawa.